Assalamu alaikum, sunana Habib Ali Usman, barka da zuwa tashar Arewa Tech TV. A yau zan ba ku wasu 'yan dabarbaru da kuma shawarwari a yanda za ku kare account ɗinku na social media da kuma duk wani abu da kake a internet. A shekarar 2020 wato 2020 da ta wuce, idan ba ku mance ba, an yi hacking ɗin account ɗin irin su Bill Gates, Jeff Bezos, Elon Musk da Barack Obama tsohon shugaban ƙasar Amurka da kuma wasu manya-manyan da kuma wasu sanannun mutane a faɗin duniya. An yi amfani da wannan account ɗin an cuci mutane ɗaruruwa da kuma dubbannin dala Amurka, a duk cewa sun yi amfani da wannan account ɗin ne suka ce mutane duk wanda ya tura musu $1000 za su turo mai $2000, duk wanda ya tura musu dala ɗaya za su turo mai $2 misali ke. To don haka a wannan bidiyon zan faɗa muku yadda za a yi ku kare account ɗinku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe button, sai mu je cikin bidiyon. Abu na farko da ya kamata ka yi a duk lokacin da zaka ba account ɗinka tsaro shine ka yi amfani da wato babban manyan kalmomi, a turance abin da ake kira capital letters kenan. Sannan na biyu, ka yi amfani da abin ga ƙananan kalmomi wato small letters kenan a turance. Sannan kuma ka yi amfani da nombobi a cikin password ɗinka wato daga 0 zuwa 9, 0 to 9 kenan. Sannan kuma kada a manta a yi amfani da alamomi kamar irin su alamar motsin rai, star da kuma hash da dai sauransu da suna ne. Sannan kada a manta a kunna two factor authentication wato dan makulli kenan, wanda zai hana wanda ba zai ba wanda ya zo ya hacking na account ɗinka dama ba, saboda shi two factor authentication a duk lokacin da ka kunta shi ko kai ka zo za ka yi login na account ɗin da kanka, dole sai an turo ma wasu OTP wato one time password kenan, wanda za ka yi amfani da wayannan lambobin da ka sa kuma lokacin nan shikenan sai daga sun expiring. Duk lokacin da ka zo za ka yi login sai dai a turo ma sababbi. In kuna son ganin bidiyo irin wannan, sai ku danna subscribe button, sannan kuma ku yi comment a can comment section. Ni ne naku Habib Ali Usman, mu haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba.